Hi guys, ina muku barka da lokacin. So a cikin wannan bidiyon namu na yau za mu muku bayani ne abin da ya danganci futures trading, wato derivatives trading, futures da ya kamata a ce kun sani kafin ku fara futures trading. So amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon bari mu dan muku small introduction akan menene ake nufi da futures trading, sannan kuma menene ake nufi da spot trading. So shi futures trading wato trading ne wanda za ka yi buy and sell, wato ka sai coin in yi pumping ka siyar, sannan kuma in yi pumping din sannan ka yi selling, in yi doping ka samu kuɗi still. Shi kuma spot trading fa, shi ko spot trading kana buying ne ka siye shi a low, zaran ya yi pumping sai ka siyar, da zaran ya yi pumping sai ka siyar, ba wani ɓata lokaci. In kuma ka je ya yi dawo za ka yi asaran kuɗinka. So yanzu misali, yanzu mu ne a nan a futures trading, in gani a nan wajen sai muka yi buy, da muka yi buy a nan da ya pumping zuwa nan sai muka siya, kaga mun samu profit kenan. So sannan kuma daga wannan time nan a nan ya yi pumping sai mu ƙara yin sell a nan, misali za mu samu kuɗi futures trading. So a wannan video na yau za mu ga abubuwan da ya kamata a ce kun sani a futures trading kafin ku fara shigo wannan interface ne da kamar to buy long sell short da sauransu. So akwai wanda ya kamata ku yi studying da yawa a nan wajen. So abu na farko shine nan wajen, misali yanzu in baka sunan coin in ce yau za mu trading ne akan BTC. So nan zaka zo nan wajen ka zo kai clicking din inda ka saka nan wajen din nan, in ka zo kai clicking sai kai searching din BTC. So BTC kun ga ya bamu abubuwa guda biyu, ga BTC perpetual contract sannan kuma ga BTC spot. So me bambancin spot and USDT shine BTC din an kai clicking din shi a wannan, wato alama da ke nuna cewa zaka siya ne kawai, zaka siya, zaka yi holding ne kenan, in gani. Shi kuma under USDT perpetual din nan, wato zaka siya, wato zai baka damar da zaka yi trading din coin ne ba tare da kana da shi ba. Ina fatan ku yi understanding. After ka yi clicking na under USDT perpetual, wanda wato zai baka damar ka yi trading coin ne ba tare da kana da shi ba. So akwai abubuwan da ya kamata a ce ku yi understanding sosai a wannan wajen. Kun ga nan ga wani wajen da aka saka isolated, in kai clicking din shi haka akwai margin guda biyu, akwai cross, akwai isolated. So abin da ya kamata a ce ku understand ana, ina ga muku ne based on experience. So amfanin isolated din nan shine yanzu misali, yanzu ina da $100 account ina, sai ne placing trade da $20. So da na placing trade da $20 kun ga ina da going $80 kenan. So sai market ya going against me, misali a ranar $20 na manta ban saka XL ba, so sai market ya going against me, so zan yi asarar iya wannan $20 ne kadai, ina da going $80 in ina amfani da isolated margin kenan. But amma inda ina amfani da cross margin ne fa, so daga lokacin da na placing trade da $100 da misali ina da $100 account ina, sai na placing trade da only $20. Daga lokacin da aka yi liquidation wannan $20 na, za su rinda ƙara ibo kuɗin da ke cikin normal account ɗinka ne, suna increasing ma wannan margin ɗin har sai an yi liquidating ɗin wannan $100 complete naka. So wanda suke da big kuɗi, big boys a space nan, su ne suke amfani da cross margin, wanda in case duk ko coin zai koma 0.00 ba za a taɓa liquidating account ɗinsu ba. So hakan zai ba su daman su daɗe a kasuwan ta yana daɗewa sai coin ya zo ya yi pumping ya ba su kuɗi. So advisedly kai mai ƙaramin kuɗi ko kai beginner ka koma kana amfani da isolated ne. So kun ga nan inda ni na wannan yana kan isolated ne, is normal. Sannan akwai abu ne kamar a ce kun ƙara understand a nan wajen, shine nan ga wani wajen inda aka saka 20x din nan, wato shine ake kira da leverage. Wato wannan leverage din wato ayon kuɗi ne wanda extender za su baka ya trade da shi. Yanzu misali ni na shiga trade da $10 sai na amfani da 10x leverage din nan. So abin da fa yake manufi shine a nan cewa ni na shiga da $10 times 10, kun ga is equals to $100. So da ni da na shiga da $10 da wanda ya shiga da $100, in market din nan ya tashi zai ba mu profit, duk profit ɗaya za mu samu, kun gane, duk profit ɗaya za mu samu. Sai dai in market din ya tayin zai going against me, shi mai $100 da ya tafi minus 10%, kun ga yana asarin $10 kenan. Ni kuma a wani lokacin da na shiga da $10 ne amfani da 10x leverage, a lokacin an yi liquidating kuɗi na kenan, an fita da ni daga kasuwan. So kun ga bambancin amfani da leverage kenan da kuma shi amfani da leverage. So advisedly yanzu in haka bina ne a space nan, kakka suke kai amfani da
leverage mai yawa, ka koma kana amfani da kila 10x leverage ko 5x leverage ko one ma kafin ka san hannunka, ka san yadda za ka yi. Ina baka shawara ne sosai, saboda in misali yanzu ka je kai placing trade baka sani ba, ka je ka kai shi 100x leverage ko kuma 25 ko 50x leverage, dan movement kaɗan za a kasuwan nan kaga an yi liquidation din kuɗin ka complete. So sannan akwai abin da ya kamata a ce kun yi understanding a nan wajen shi ma still nan da aka saka limit din nan. Akwai kun ga nan in kai clicking akwai limit, akwai market, akwai condition, close da sauransu. Abin da ya kamata a ce kun yi understanding a nan wajen abun nan guda biyu ne, da limit da market din nan. In ka bar shi a limit din nan, yanzu misali yanzu price Bitcoin na 70,887.50. So na analysis cewa Bitcoin zai dumping amma sai ya kai 71.00. So a wannan lokacin ba zan shiga kasuwan ba, a lokacin kenan zan yi waiting cewa sai Bitcoin ya kai 71 sannan shiga kasuwan, sannan kuma ina so kila in kwanta ko wani abu. So shine zan iya zuwa limit order, wato limit in farashin nan ya kai kaza automatically ko ina online ko ba ana online zai mun placing wannan trade din. So shine sai zo nan wajen gun order price nan, sai in sa misali yanzu 71.00, 71,000 I'm coming 71,000. in ya kai automatically sannan zai ba fa a lokacin bane in ban shiga kasuwa, sai price nan ya kai 71,000 sannan zai shiga da ni kasuwa. Sannan nan misali in sai zai shiga da $20, sannan nan in sai ta leverage ina da komai. So sannan nan ga ina aka saka TP and SL din nan, wato take profit ina. Wato me ake nufi da TP? Wato misali yanzu na shiga trade da $10 ne, ina yi analysis, ina targeting cewa wannan trade da na shiga zai iya kaiwa ya bani profit na $20, ko kuma misali na shiga trade a naira a farashin misali let's say coin na 1,000 ne, so ina lissafa cewa zai iya kaiwa 1,500. So sai in zo in sai ta TP na anan 1,500. So sannan kuma na shiga ne a lokacin da farashin ke 1,000. So amma in bai going against me ba, wato in zan yi asara, automatically misali yanzu sai in sa SL shine ake nufi da stop loss, wato automatically zai fita da kai da kasuwa. So kun ga na shiga a naira 1,000 ne ko, so sai in sa cewa in market din nan yayi going down yazo 800, automatically ya fita da ni a kasuwan. Kun ga na sai ta komai sai in danna confirm kawai. So after na sai ta TP na and SL ina, so buy zan yi ne ko short? In ne buy in yi sama ne samu kuɗi, in ne yi sell in yi ƙasa ne samu kuɗi. So ina danna sell din nan, automatically zai tsaya a pending. Daga lokacin da wannan order nawa farashin nan nawa ya kai wani limitin, automatically zai shiga da ni kasuwan. So amma kuma sai aka samu akasin cewa yanzu misali na zo na yi bincike cewa kasuwan nan yanzu ya pumping. So a ganin wajen zan dawo da shi kan market kenan, sai in sa misali yanzu zan shiga da dala 100 ne, in kuma like ina amfani da percent ne, zan iya zuwa ga wani waje nan in zo in ja how many percent na account ina zan yi amfani da shi. 10% ne, sai in sa 10%, sai in danna buy zan yi. A lokacin zan shiga kenan fa a take, a lokacin ina dannawa na shiga kasuwan. So kafin nan in ina so in sai ta take profit ina stop loss ina, wannan abu na da matuƙar amfani saboda gujewa asara. Dole ya zama kafin ka placing trade ka san nawa kake targeting, sannan ka san nawa za ka yi asara. So sai ka zo ka danna take profit ɗinka, ka sa target ɗinka, sannan ka sa stop loss ɗinka da sauransu, sai ka yi placing either buy or short. Ina fatan guys kun understanding wannan features ɗin na futures trading. A Bybit ne ake kiran shi da derivatives trading. So ina fatan guys kun understanding. So sai mu haɗa video na gaba.